damuna ta wuce. Wallahi. Rani ya zo da. Wai me kake nufi ne? Albarkatun gona sun samu. Kar fa ka je ka ƙara yin wannan abu wanda ka je ka yi ciwo masara guda ɗaya kai bursun wata 6. Wallahi. Ka san da za a yi? Tashi ka zo mu. Ai dole ne ma ta. Kaga ba kowa. To yanzu ka san da za a yi? Ka tsaya a bakin kofar nan. Kana hango shi daga nesa. Kamar ko ka ce ka ware. Aji gato. Kana na yi zan bi ta can. Kai kuma kai ta nan. Allah ka sake aka kama kai kai wata 6 nan kuma wallahi ba daɗi. Wai ma na san ba da. Miyan kukan ma da ake yin ta wallahi ba magi. Wallahi tallahi. Amma gonan alan gubura za ka je ka. Alhamdulillah shi yasa nace bari in dan kewayo zo in ga yadda abu yake tun daga shi arziki ya zo kaka ta yi gashi na ga ana ta mun aiki ana ta tara mun su alhamdulillah kai jikina fa ya fara bani fa har yaran nan sun gama aikin nan kuma kaga barayi na unguwa yaran nan ba ji suke ba zan tashin kewaya in game su kai ai kaga wani mara kunyan yaro kai ya fi haɗa kai na biyu ba billahi lazi tsinka yake yana murginawa kai billahi lazi ya ƙara haka lodawa yake yana ta abunsa ƙoƙari yake ya kasara ai billahi lazi wajen 15 kenan nake ganowa daga nan na ai a to bari abin nan ya ƙara tsinkafa. What? No, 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 no. Ba na san irin wannan wasan. Kai da na ce maka ka tsaya a jikin can katanga ka jira ni idan ya fito idan ka hango shi da kai Ai, okay. Ba ka fito ba ke.